ko me kike bukata zan baki? Kuma kai ba ka da abin da za ka yi tsayana. Baki dai sa price din mala, kin sa price ɗinki ai zaki tabbatar da zan iya biya. Hi guys, kamar da kuka sani suna na Ufaddam. A tare da ni ina tare da wannan bawan Allah da kuke gani. So shi ma wani abu ya faru da shi a rayuwar shi. Amma za ku ji ƙarin bayani daga bakin shi. Amma ku za mu sanin sunan ka. Sunana Anas. To, Ala Anas, dan so kamar da kai min bayani. Kuma masu kallo bayani a kurje. Muke tafi da kai. Wannan bayanin da zan yi akan family issue na ne. Da abu ne ke har ɗaya na damuna a rayuwata. So I can't even deciding in ce is I need in finding a solution da kaina. So ya kamata a ce in samu wanda zai min warware ni ko min extension menene mafita ko me ya kamata in yi. So abun ya cika damuna sosai. So ina operating din waya na. So ina diba social media da sauransu ko kuma zan samu wani related to abin da ke damuna matsala na da ke damuwa a family dina. Some way out. So kawai sai na ci karo da you fucked up wanda irin wannan issues ɗin kuma yana warware su. Na yi DM nashi kuma ya bani damar haɗuwa da shi. So you fucked up. Abin da ke faruwa da ni da matana for the first mun yi auren soyayya da ita. Ba na tunanin wani yaudara ko cuta da shigo tsakanin mutum kamin aure balantana bayan aure. Muna zane da ita what at least kun kai kamar shekara nawa a aure. Ba mu shekara ba. Wata uku ne kawai a farko. Iyaka wata uku ne kawai. So a zamantakewa na da ita wata ɗaya lafiya lau ina rayuwar mu da ita. Kawai sai ciwo yau gobe ciwo yau lafiya gobe ciwo yau lafiya nace so me ne ke damun ki ya kamata a ci mu asibiti ban son irin wannan abun da damuwa yana faruwa da ke so kuma irin kina matsayin matata kai zan cewa wani family daga cikin mu yanzu yana ganin abun da ke faruwa da ke a ce ban kula da ke da sauransu so saboda ina mata magana akan waje asibiti ba ta ban dama tana cewa ba sai mun je asibiti ba so abun na damu na akan haka ba ta bari mu je asibiti kuma sannan idan na ce mata mu je mutum na yin ba za mu je to sai yace to okay shikenan ba matsala abin da mun kai wata 2 da aure sai abun karuwa yake yi sosai kawai sai na ce mata ta zo mu je mu ga gida so kawai har sai ta ga na wuce asibiti muka wuce asibiti ce ta ce gida zaka na kuma muka je asibiti ce dole ne sai na zo asibiti dan ba zan iya kallon ki cikin wangawa halin da zamu wanke ba baki da lafiya so kuma in nace mu je asibiti kace ba za mu ce okay to shikenan mu je kai muka je aka auna ta sai doctor ya ce ina son gani muka je yake ga min matanka tana da ciki wai wata ma 4 cikin na 5 ake so a watan kuna da aure wata 3 kuma tana da juna biyu wata 4 cikin ma na 5 ake. This is serious. I was shocked irin da duba yarinyar nan irin rayuwar da muka yi da ita. Babu wani cin amana ko wani yaudara nake tunanin zai shigo tun kamin auren mu balatana ma auren mu yanzu haka sai gashi abun ya faru. Kuma yarinyar nan auren su muka muka da ita. Ya uwata ta. So irin wannan abun idan na zo na ce na faɗe shi a family wani abu zai taso. Gaskiya. So kuma abun idan na bar shi gare na ni kaina abun na damu na sosai. So na rasa da zan yi. So idan na yi facing ɗinta na ce mata gashi ga abin da ke faruwa yarinyar nan za ta nuna min me waye kuma har abin da nake son in kifin ɗin shi ba sai kowa ba sai kowa ka san yanayin mata da su. So akan hakan na rasa ya zan yi fada meye ne zan yi friends ina ba na so saboda in friends ina na gaya musu su tunanin zan yi ba za su yi haka nan ba su za su ga cewa bai yiwa in sake ta da sauransu na ce ba zan nemi shawarar friends ba. Family kuma idan na kai magana abin zai zama wani abu duk yadda nake so yin boye magana na dole sai ta fito gaskiya a idin abun ya faru so a then ina cikin TikTok ne ina watching kawai sai na karo da wannan interface naka kuma na duba na ga kana warware irin wannan issue kan cikin dole sai na finding ɗinka ga da za a yi finding the way out da shi yasa na same ka yi fadda this is serious. So, as kuma dai kuna ji yana matan shi almost wata 3 da aure kuma still yanzu tana ɗauki da juna biyu na wata 4 shin kace 4 wata 4 so tambayar da zan fara ma anan shine tsakaninku kamin aure wani abu bai taɓa shiga tsakaninku ba
babu wani abu ya taɓa shiga tsakanin saboda yarinyar nan ƙaunata ce. Auren family ne aka yi mana. So idan auren family ya zo duk wanda ya san kanshi ya san cewa wannan auren dole sai ka kiyaye mutuncinka domin duk abin da ya faru gare ta kamar ya faru gare ta. Matsayin ƙaunata take. Ban tunanin cewa yarinyar nan ko ba ni ba za ta iya haɗawa wata hanya wacce bai kamata ba. Lura da irin tarbiyyar da iyayenta suka bata. So kuma gashi abin da ya faru. So ban tunanin haka. So yanzu kana so ne a binciki like a ɗan testing ɗinta akan cewa waye mata cikin koko kana so yi wannan ɗinta akan cewa tun kamin auren ku tana neman maza ne koko dai ni ka gani kamin bayani ka ce so kana so ne a yi yadi kake so a mata. Ya gaskiya in son samu ne in logic ya kamata a yi magana da ita da sauransu. Abin da ya sani ma bai facing ɗinta ba saboda na rasa ta hanyar da zan bi. So ya kamata a ce whatever dai duk hanyar da ya kamata a yi finding ɗin way out domin gaskiya na kai ƙarshe. Abin gaskiya very unfortunate. Da Allah. So Allah ba mu sa'a. Yanzu ka samu na numban ta? Try it. Okay, wannan ita ce numba ta ku? Ya sunan da kace? Salam. Matar kiran wayar ku dan na ɗaya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah, ina magana da Asma'u. Ita ce waye? So dama gaskiya ba lallai ke wannan dina ba. Da Allah in babu damuwa na shigo gari ne ina so ma da yara. Ban gane ba. Ba zai wuce kwana biyu haka ba nake bukata da kai. Malam ban fahimce ka ba fa. Ni mata aure ce. Na sani ba sunan mijinki Anas ba? To ka sani kenan ma haka ke min wannan magana. Kin gane zan baki koyon kike bukata kawai na dan su mu dan kwana biyu haka na spending week ka kan kin gane. Sannan ka tana da abin da za ka bani ne? Kada ki manta ba ko me kike bukata zan baki. Kuma kai ba ka da abin da za ka iya tsaya. Baki dai surprise din malakin surprise ɗinki ai za ki tabbatar da zan iya biya. A aure ce ne fa, ko ka manta? Kamar yadda na ce miki na san da cewa mata aure kike don at least zai kai kusan wata 5 haka ko sama da haka nan. Na bibiyan ki. So har na samu lambar ki. So na yi niyyar tun can da miki magana. So abin da ya sa ban miki magana ba saboda ban shigo gari ba ne. Sai kwanakin nan da ke tunanin zan dawo gari da yake bana nan ne. So zan dawo kuma na so ina dawo ba zai wuce kwana 2 haka in koma ba. So ke sa nace bara in neme ki dan na fi interest akan ki na fi kamar bukatar ki haka. Ba kai kuwa? Aure fa ya wuce wasa. Duk matan da nake nema matan aure ne kuma da irin haka suke fara gani. Amma kawai ki faɗi price ɗinki zan biya ko nawa ne. Ko nawa? Ko nawa kike bukata zan baki. In daga kan 100,000 abin da ya saka ma zan iya baki. In dai za ki zo mai kwana 2. Ya wadata. Kake to shi kenan. To yanzu kamar location ina kike ganin zai fi. Hotel ko dai guest house. Subhanallah ba zan je hotel ba saboda zan iya ganin wanda na sani. Okay, guest house zai fi ke. Shi kenan. Abin da za a yi
zuwa gobe da ina ganin zuwa gobe ko banda gobe zan shigo. Na shigo zan kira ki sai in gaya miki location ɗin da zaki shigo. Sai na shigo. Zo a gidan za a yi. Zan je gida ne. Zan je gida.